Wannan lafiya kuwa? Malam. Tsaya. Na kaje. Na kai ta gumiya ne me lafiya? Wallahi ni mutumin kauye ne. Daga kauye nake. Daga kauye? Mun zo ni da dan uwana ban ma san inda yake ba ban gashi ba kuma tun dazu ban tun je wallahi ban ci abinci ba. To ai na bace ma. Wallahi a tasha ne to tunda muka sauka da yaje zai dubo wani da muka bashi kudi san mana abinci ban san inda yake ba. Ayya to zo mu je kamar na ko ta mai abinci can wajajen. Kai ga ko na gode Allah ya saka maka da. Zo mu je ka da zo mu je. Na gode. Ba matsala mu je. Amma na tausaya ma gaskiya. Na gode sosai wallahi. Amma to ko kuma ga cin abincin bari in dauko mashin dina ga cin abincin. Na gode. Mu je gida kaman ainihin labarin da ya faru. Na gode. Bari in dauko mashin dina ina zuwa. An samu raye. Morago make you happy. Morago make you good to go. An samu raye. Stop it, Juju be that. You bloody civilian, who are you? Me? You are very stupid. Me? Who give you the permission to pass this place? Allah ka haƙuri me? Da girman Allah ka haƙuri. Ka bi yin? Kana hukare? Da girman Allah ka haƙuri. Da girman Allah ka haƙuri.